A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma ko. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya na sha azaba. Daren wuya. Na je ni na taimaka, na sha azaba. Daren wuya. Na je ni na agaza, na sha azaba. Daren wuya. Naji. O inspector, wani irin aiki yake yi har ka kira shi ne zo kawo mai laifi bai zo ba? Sa. Wallahi ma dai ban san. Sa'an nan kuma a binciken da ne na gano cewa ba wai hukumar suke neman shi. Hatta 'yan dawa ma. Haka ne. Wato muna so mu kama shi domin neman bayani da hujja. Wasu ma rayuwar suke nema kenan? Haka ne sa. Sa? Inspector, kana ina ne? Ka zo ofis yanzu, duk abin da kake ka bari ka zo yanzu na jiranka. Shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya so Allah kai hakuri. Ka zauna da kai shi an cikin gidan ne kai hakuri ga Allah. Allah ya rage shi ba komai. Allah ya ce bake ka. Bismillah. Duk wanda yake magidanci ya sa wani ke ba to kuma dama ni ma wata tafiyayya ce ta Kano wajenka. Ka san Hausa suna cewa abokin kuka ba ɓoye masa mutu. Lamarin Aisha ne yana bani matuƙar tsoro. Kwana biyun nan ko abinci ba ta ci. Kuma na tambaye ta gaya min abin da yake damunta wanda ya jefa ta a cikin wannan hali. Ta ki ta gaya min. Mahaifiyarta ma da ta haife ta ta tsaya ta tambaye ta akan ta gaya mata abin da yake damunta. Ta ki ta gaya mata. To shine sai na zo wajen ka in ji ta ina ne za a samu mafitar. To Allah ka san lamarin yanzu sai ana lura da tarbiyyarsu ba, lamarin su an sa ido sosai. Domin a wannan zamani sai ka shekara kana ba ɗanka tarbiyya, dare ɗaya abokanai sai zo su ɗanka da tarbiyyanka na yaro. Don haka sai ana kula da su sosai. Abinda nake gani abin da ya sana zo wajenka na yanke shawara. Yau din nan ina komawa gidansa ta a gaba ta fito da wani take so in aure da ita. Shikenan kawai. Domin idan har Allah ya saka mata auren, in ta je gidan miji ma ta ci gaba da karatunta. Hakan zan yi. Na san yanzu ba ta nan ta fita ta bar gida. Amma da ta dawo ina shiga zan diran mata da wannan maganar. Allah shirye mana da su. Amin. Agode Allah. To zan koma. A koma. Masha Allah. To ubangiji. To bari in taka maka Allah ya ƙara zumunci. To bari in tashi mana jana zakai. Inspector Bala, wani irin bincike kake yi ne? Ga suspect ana kiran ka dan ka zo ka kama shi, baka zo kama shi ba har ya gudu. Ranka yi daɗi. Ya kudi. Matsala aka samu. Ina hanya zuwa ne sai aka samu asali. Wadda na buge ta
sai na kai ta asibiti abin da yasa ban samu zuwa kan lokaci ba. Ko kusa wannan ba dalili bane. Ba za ka hujja dan ka kada wata ka ce baka zo ka kama mai laifi ba. Ka san yanzu baka kama shi ba mutum fa ya kashe. Kuma ka san gaba mutane nawa zai kashe? No sir. Har yanzu ba mu tabbatar cewa Zayyan shi ya wannan kisan kai din ba. Kotu dai za ta tabbatar cewa Zayyan ya yi wannan abu amma har yanzu ba conclusion sa. To wannan mara lafiya shin ba ta da ahali ne? To dan kai dai na kai ta dai na duba amma idan ta farfado zan san wancan amma yanzu muna kan duba. To na son tabbatar maka tana farfadowa ka bar magabatanta daga yadda ka tsaya ka je ka ci gaba da aiki ka tabbatar ka kamo shi ba matsala sa. Kar ka yadda ka sake sabo kasa da kwana 3 na baka ka tabbatar da wannan. Ba damuwa sa za a yi a samu. Na yi mamaki da aka ce kun yi ido 4 da shi amma har kuka iya barinsa ya tsere muku. Menene amfaninku? Me amfaninku a gidan nan da har za ku yi ido 4 da wanda muke nema sannan ku bari ya tsere muku? Mai shara afuwa muke nema. Ba mu san lokacin da yaran nan ya zille ba amma za mu gyara gaba. Gaskiya ne ba da ku sani ba amma abinda nake so na tabbatar muku da cewa shine zan gwada muku yadda mage take yi idan tana so ta kama bera. Ni zan fita da kaina zan gwada muku yadda aikin yake. yanzu abokina idan ka koma kasar ku Kenya sai yaushe da ka saki dawo? Dama already akwai uncle ina da ya promising dina kan idan na gama wannan health technology din zai sama mini makaranta a Germany zan je in koyi bangaren sojirin a can Germany kenan. Kuma na san yanzu any moment for wannan na sai na jira na inda result din mu yi ready sai can kawai. Allah sarki abokina kwanci tashi asaran mai rai yau gashi mun kammala karatu kowa zai koma inda ya fito. Zan yi misin ɗinka sosai wallahi sai dai mu ci Allah ya sada mu kai da alkhairi kuma zaman mutunci da muka yi. Amin su ma ni ma zan misin ɗinku da makarantar na ma gabaki daya don wallahi makarantar na ji daɗin zama na karatun da na yi alhamdulillah mun karatu komai ya tafi normal. Allah da kuma dai ne sai Germany zan kokarin tura maka contact dina insha Allah. Gaskiya na ji daɗi sosai. To na gode. Allah ya sa amin. Na gode gashi mun latti ma kowa ya wase saura mu kai kawai. Bari shi ne. To bari je za mu je waya ka tashi. Yawa na gode. Gobe na fara da karfe da
Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Abokina ya harkoki ya gana? Gana alhamdulillah lafiya kalau kowa na lafiya. Ya kuke ya iyalai ya su baba da sauransu. Abokina gaskiya babu matsala. Zayan, ya na ji muryanka kamar kana cikin matsala haka. Abokina gaskiya akwai matsala. Amma nan da kwana biyu insha Allah zan zo gana. Kuma menene sai mu tattauna a can. To shikenan ba damuwa. Allah ya kawo ka. To shikenan nagode. Ashe zan babban bako kenan. In Allah da kana isowa da ka ma zo ka same ni a airport na jira ka. Ba damuwa. Thank you very much. Sai na ji ka. Take care of yourself. Thank you. Yeah. Masha Allah. Shi zan bako kwanan nan. Bawan Allah, na gode sosai. Na gode da irin kula da ka bani. Kula da ke dole ne a gare ni, kamar yadda zan kula da kaina. Kar ki manta fa, ni na buge ki a mota. Kuma menene abin godiya na? Don na soke nauyi da ya zamanto dole ne a kaina. Tuno a kai a baya. Mutum ne ba zai bige bawo akan ya tsaya kula da shi halin da yake ciki. A'a, zai ɗauki motar sani ya gudu har daga baya wanda aka bige ɗin har ya zo ya rasa ransa. Haka ne kan, to Allah ya kare na gaba. Amin ya Allah. Amma baiwar Allah, menene sunanki? Sannan wace damuwa ne yake damunki har za ki ringa tafiya a kan hanya baki san ina kike ba? Sunana Aisha. Saboda wannan tsotsan da ya same ni shi ya cancanta da ni, domin ban cancanta zama cikin kwanciyar hankali ba, saboda ni butulci. Me kike nufi? Domin ban fahimce ki ba. Wani irin butulci kika yi haka da har kina addu'an sosai wa kanki? Ma waye kika yi butulci? Sannan wani irin girman halarci aka yi miki? Bawan Allah, duk da ban san ka ba, amma ka cancanci na gaya maka sirri na. Wata rana na bar gida da niyyar